annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda yake so Allah ya azurta shi da ilimai masu yawa da zurfafan ilimai da ƙa'ikul ulum wa gawamil ulum da ilimin ilhama to sai ya karanta wannan sunan Allah na yaran zaku kullun kafa 20 da safe ya tofa a ruwa ya sha kamun ya fara cin komai kamun ka fara cin komai shi zaka yi yaran zaku in kana da yaya kai naka kafa 20 ka sha kai na danka kafa 20 ka bashi ya sha kai na wanci kafa 20 ka bashi ya sha kafa 20 ai ba wani wahala to ma da wahalan karatun shi sauki ne shi inda kana yi za ka samu ilhama cikin sauki annabi Muhammadu sallallahu kuma wanda kuma yake karanta wannan sunan na yaran zaku bayan an sallar juma'a kafa 100 yace in dai ka roki Allah ne ga wani wanda yake an kama shi an kulle shi ka roki Allah ka Allah ya sa a sako shi to kan wannan satin za a sako shi kan juma'a ta zagayo za a sako shi yace kuma kai addu'a ne ga mare lafiya akan Allah ya bashi lafiya kan juma'a ta zagayo shi Allah zai bashi lafiya in kuma kai addu'a ne ga wani mutum da ke cikin kunci akan Allah ya buɗa mishi kan sati mai zuwa sai Allah ya fara buɗa mishi ya razzaq kafa 100 daidai bayan sallan juma'a ko kai dan neman kuɗi ko kai dan neman Allah ya fito da wani a cikin gidan yari ko kai dan Allah ya ba wani lafiya annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam sunan Allah na 19 shine sunan Allah al-fattahu ya al-fattahu annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yace wanda ya karanta wannan sunan Allah ya fattahu amma ya dora hannayen shi akan kirji kamar yadda dan kabulu ke sallah ya dora hannayen shi akan kirji kamar dan kabulu ke sallah ya karanta wannan sunan Allah na ya fattahu kafa 71 annabi ce Allah zai buɗa maka ya wadata maka kuma Allah zai tsarkake zuciyanka ya cika ta da annuri da asararu ya fattahu ba wani wahala 71 wai wani hadisi na sanar da shi annabi na sa wai kowa zai shiga aljanna sai dai wanda ya ki to shine nan ba ce kowa zai shiga aljanna sai dai wanda ya ki to shine sunan Allah na 20 shine sunan Allah al-alim ya alim balle ka rika cewa ya alimul gaibi wa shahada ya alimul gaibi wa shahadat a bayan kowane sallan farilla kafa 100 daidai annabi ya ce wannan mutumi sara sahibu kashfin imaniyin wa ulhima ga wamidal ulum mutum in dai yana haka na bai wannan ya alimul gaibi wa shahadati kafa 100 bayan kowane sallan farilla Allah zai sa ka zamo waliyi kashifi za a rika maka ilhamin ilmai na zahiri da na baɗini ya alimul gaibi wa shahadati rigi da yawa na san ilimi ba a san makama ba annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce shi kuma sunan Allah alƙabilu na 21 sunan Allah alƙabilu idan mutum yana so Allah ya ɗauke mishi yunwa gaba ɗaya in mutum yana so Allah ya ɗauke mishi yunwa gaba ɗaya ya zama to sai dai ka ci abinci don nishaɗi da marmari ba don yunwa ta dame ka ba rige-rige ko a wuce ne dai a shehu muhammadu ma'ul ainihin
ibn shehu muhammad mamayin ibn shehu muhammad al-fadil ya ce annabi muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda yake so Allah ya ɗauke mishi jin yunwa sai dai ka ci abinci dan nishadi sai ka samu waina wannan namu guda 41 in za su ijiyu in kun ba su ijiyu ba to kullum ka samu waina guda ɗaya sai ka ɗauki tawada da alƙalami ka rubuta sunan Allah alƙabilu yanan sai ka cinye wainan kana cinyewa sai ka sha ruwa haka nan za ka yi kwana 41 shi ke nan alƙabilu in ji annabi Muhammad wasu kan ce ba maganin yunwa wai wanda sukan ce ko daga shan samu daga bakin annabi Muhammad munan ya ba mu ne ya sa karaman a ciki ya sa mu'jiza a ciki amma ya makamanta ba ai ya ɗauke yunwa ga shi sai da Fadima ai ya ɗauke yunwa ga shi sai da Fadima annabi Muhammad sallallahu ita ba ta jin yunwa ai kamar ne ɗauke jin sanyi da zafi da sai da na Aliyu karamallahu wajahu wa radiyallahu anhu wa alaihi salatu wassalam ya ɗauke mishi jin sanyi da jin zafi haka ya ɗauke ma shi jin yunwa gaba ɗaya to haka nan kai ma kana so Allah ya baka shi ne annabi sanya wannan mu'jizan a cikin wannan sirrin sai ka samu waina wannan kwara ɗaya a kullum ka rubuta alƙabilu kafa ɗaya sai ka cinye wainan shikenan salamu alaikum annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce in kuma mutum yana so ya hana barayi zuwa gidan shi ko sun zo Allah ba zai ba su ikon shiga gidan ba in kuma mutum ya fara shiga to Allah ba zai ba shi ikon fita ba sai ka rubuta wani sunan Allah alƙabil kafa 100 ka binne a gidan kafa 100 ka binne a gidan shikenan alƙabilu in ma wani mutumin ka ne ce kai mishi sai kai mishi in kuma kai ne kai ma kai a gidanka kai ma kai a gidan naka da shi ma yana da amfani annabi Muhammad sallallahu ya ce wanda ya karanta wannan sunan Allah na ya qabilu a daren juma'a kafa 100 daidai ya ce yanalu rida minallahi wal qurbi zai sami yardan Allah zai samu kusancin Allah ya qabilu kafa 100 daidai daren juma'a neman yardan Allah alhamis da daddare daren juma'a ko juma'a da daddare karanta kafa 100 kuma sau ɗaya a sati ba sai dai mutum bai so ba sau ɗaya a sati ba sai dai baka so ba kuma rige to shine annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce da mutum zai lalace wani sunan Allah na ya qabilu kafa 100 kullum ya ta yi ya ce da tsuntsaye za su zo gittawa ta wajen ya ce kai tsaya nan ya ce wallahi sai tsaya tsuntsu a sama zai wuce ka ce kai tsaya nan kai ma tsaya nan kai ma tsaya nan ya ce duk za su tsaya balle wani bata ma rai ka zo hawan motar shi ya ce kai motar tsaya kai mashin tsaya to wanda tsaye da tsuntsu a sama in ji annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam sunan Allah na 22 a cikin 100 ba daya shine sunan Allah albasidu annabi ya ce in mutum zai karanta wannan sai ya nafila raka'a 4 na sallan walha in yi walha raka'a 4 sai ya daga hannayen shi guda biyu ya daga hannayen shi zai sifar addu'a kenan to da kowane yatsa sai ya karanta sunan Allah ya basidu kafa 10 adadin yatsun guda 10 ya basidu guda 10 shikenan ka roki Allah ya wadata ka
annabi sai Allah zai buɗa ma nafilan wal haraka hudu kana kammala kuma ya ba su kafa 10 ba sai mutum ya ƙi ba ya ba su kafa 10 in ji annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam suna Allah na 22 shine alhafilu annabi ce wanda yake so Allah ya biya shi bukatun shi akan abin da ya dame shi akan abin da yake so Allah ya bashi ko Allah ya tunkuɗe wannan abin wani abu ne zai zo misali kamar a ce ma'aikaci ana so a kore shi kaga bai so aiko ko dan bokon na neman aikin kaga shi kuma yana so kenan to kowanne ne dai ake gaban ka shi kenan sai karanta sunan Allah ya hafilu ya hafilu ya hafilu ya hafilu ya hafilu kafa 500 ya hafilu kafa 500 shikenan Allah zai baka abin da kake so in kuma dafa ina Allah zai kiyaye ka da abin da kake tsoro annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yace in kuma mutai karanta wannan sunan Allah har kafa 1000 kafa 1000 karanta shi so ɗaya a rayuwanka ya hafilu ya hafilu ya hafilu ya hafilu yace to amina umina min jami'il a'dai za a amintar da shi za a ke shi dukkan sharrin makiya gaba daya duk wanda ba sa son ka ba yanda za su yi da kai ya hafilu kafa 1000 a rayuwa kirgirgi sunan Allah na 24 a cikin 100 shine sunan Allah ar-rafi'u ya rafi'u ya rafi'u ya rafi'u ya rafi'u annabi ce wanda yake so Allah ya wadata shi kuma ya ɗaukaka darajar shi a duniya ya ɗaukaka kuma a wajen Allah ya ɗaukaka to sai ya karanta wannan sunan Allah kafa 140 amma ranan litini ko ranan juma'a kafa 140 shi sai a sati ake kafa 140 ko ka sai duk litini ko ka sai duk juma'a kafa 140 ya rafi'u ya rafi'u ya rafi'u inda kana haka Allah zai ɗaukaka ka in ji annabi Muhammadu sallallahu yace in kuma tana son kuɗi ne sallah bai damu da ɗaukan ba to sai bari sai kamar karfe 4 dare sai karanta wannan sunan Allah kafa 100 daidai kafa 100 ya rafi'u ya rafi'u ya rafi'u ya rafi'u ka san matasa sun fi su ji izinin miliyan da 100,000 rigi na sunan Allah na 25 sunan Allah na 25 shine sunan Allah al-mu'izzu ya mu'izzu ya mu'izzu ya mu'izzu ya mu'izzu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ce wanda yake karanta wannan sunan Allah kafa 100 daidai a daren litini ko daren juma'a Allah zai sanya shi kwarjini a cikin zuciyoyin halittu ismi na 26 shine sunan Allah al-muzillu ya muzillu ya muzillu ya muzillu ya muzillu to idan wani mutum ya cuce ka ya bata maka rai Allah kiyaye balle a ce da ma makin annabi ne Allah kiyaye ko a ce makin shehu tijjani ne Allah amin Allah kiyaye balle a ce makin shehu Ibrahim ne kana so kai maganin shi to zaganta ya muzillu ya muzillu ya muzillu ya muzillu ya muzillu kafa 75 sai ka ce Allah ka kaskantawa ne Allah kaskantawa ne Allah ka mutum ko sai ka buga a ƙasa yake nan Allah zai kaskanta shi amma ka ji tsoron Allah sai in an zalunce ka kakai ta yi mutum da su shiga ba ta dawo kanka malamai suka samu fa'idoji ne su riƙe a hannunsu na jalabi da na dafa'i da na ramuwan gayya saboda ɓacin rana ga kuma ka zamo malam mai gobe da nisa kowa ya taɓa ka ce ma ka taɓa shi a harka ɗan yin haƙuri a saba da haƙuri kuma ƙafawo aslaha ajruhu alallah na 27 idan mutum yana so Allah
ya mai da harcen shi duk lokacin da ya addu'a Allah ya amsa sai ya karanta sunan Allah as-sami'u ya sami'u ya sami'u ya sami'u. Ranar alhamis kai nafilan walhar ka hudu, ran alhamis kai nafilan walhar ka hudu, sati ake ya sami'u ya sami'u ya sami'u sai karanta shi kafa 500 ka samu sati 5 shikenan Allah zai sanya ijaba a bakinka. Ya sami'u ya sami'u ya sami'u. Har ma Shehu Muhammadu Mawal Ainain radiyallahu anhu yake cewa wanda kuma ya dauke shi ke shi ko da yaushe to ba shi ba kurumta, ko da kurma ne shi in dina wurin ya sami'u sai Allah ya bude mishi kunnen shi, ko da shi kurma ne yake wurin ya sami'u 500 kullun sai Allah ya bude mishi kunnen shi. In dai yayi kullun kafa 500 ya sami'u ya sami'u ya sami'u. Annabi Muhammad haka ne sunan Allah ne 28 shine sunan Allah al-Basir, ya basir ya basir ya basir ya basir. Annabi ya ce wanda yake so Allah ya taimake shi ya rinka yawaita ayyuka nagari, wanda yake so Allah ya taimake shi ya rinka yawaita ayyuka nagari, kuma ya zamanto mutum ne shi mai gaskiya, kuma Allah ya bude idanuwan shi ya rika hango asararun gaibu, ya rika hango irin su al'arshi su al-kursi su lauhul mahfuzu, har ya rika cin sa'a yana ganin annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, sai ya lazimci karanta sunan Allah ya basiru ya basiru ya basiru bayan ya sallan juma'a kafa 100 daidai, bayan sati juma'a ya basiru ya basiru ya basiru ya basiru ya basiru. Haka annabi sai kuma ko da mutum idan shi bai gani ne da kyau yana wani dundumi yana wani abu kaza, in dai lizimci karanta ya basiru kullum kafa 100 daidai Allah zai bude shi idan shi kuma yana gani sosai. Ya basiru ya basiru ya basiru. Sunan Allah na 29 a cikin 100 ba daya annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam wanda yake so Allah ya cika zuciyar shi da ulumul baɗin, zuciyar shi ta zamo mahallul asrarul ilahiyya, yace wanda yake so zuciyar shi ta zamo nan ne mahallul asrarul ilahiyya, ta zamo nan ne headquarter na asrarin fadan Allah, a rika cika ta da asraru. To me yasa haka? Sai ya lazimci karanta sunan Allah ya hakamu ya hakamu ya hakamu ya hakamu kafa 100 a cikin dare a cikin dare a cikin dare kafa 100 a cikin dare irgirgi. In kana Allah ya cika ma zuciyanka da asararu ulumul bawadin ya zama nan ne mahallal asrarul ilahiyya, ka biya su kafa 100 daidai kullum, amma sai da daddare magani a gonan yaro. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda kuma ya karanta wannan sunan Allah na 30 shine al'adalu ya adalu ya adalu ya adalu, ko ya rubuta shi a waina, ya samu waina guda 20 ran alhamis da ran juma'a ka samu waina guda 20, kowanne ka rubuta mishi sunan Allah al'adalu al'adalu al'adalu. To in ka gama sai ka cinye wainan gaba daya, ka sha ruwa ka kwanta kai bacci. Yace saharallahu lahu jami'al qulub, Allah zai hore dukkan zuciyoyin mutane, za a samu farin jini, ba ka shahara ka ɗaukaka, kowa zai soka. Waina ƙwara 20 wannan nono ne wainan. Alhamis daren juma'a ko juma'a da daddare ka samu waina ƙwara 20, kowanne ka ɗauko alƙalmi da tawara ka rubuta shi al'adalu kafa ɗaya al'adalu kafa ɗaya al'adalu, kana gama ka cinye wainan yi kenan. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda kuma ya dawo yake haka
ba a ce kai sau ɗaya ba to in ka mai da shi duk sati kana yi annabi ya ce izan mutum basarake ne to sai labarin adalcin shi ya cika duniya sai kowa ya gane wannan mutumin kirki ne adali ne haka an ma mutum malami ne sai ilimin shi ya shahara sai duk duniya an san wannan mutumin malami ne in dai ka dinga haka duk juma'a ka dinga haka duk daren juma'a wanda ka samu kaman juma'a kaman 7 ko 14 wai na kwara 20 rige-rige ya adalu in kokarin yin farin jini ne kawai shi kenan sai kai na rana daya ya ishe ka ya adalu sunan Allah na 31 a cikin 99 wato sunan Allah na 31 a cikin sunayen na 101 shi ne sunan Allah al-ladifu shi ne ya ladifu shehunmu shehunku wanda yake cewa fala arifin illa bi babiya waqifan wa kullu allazi tatatijani bi qabdati wanda yake ce ana lubu gausul waqti fi kulli halatin ana shehu ibrahim shehu dariqati shine yace in kun kammala wazifa in wani abu kake nema a wajen Allah ko jalabi ko dafa'i kana kammala wazifa biya ta 450 kafa 450 ya ladifu 129 ladifu 129 ne 400 kai 429 ko 450 duk dai akan biya saka akan ci hazunan lahu 450 ya ladifu 129 to wannan ya ladifin da hazunan lahu aiki ne na shi Ibrahim shi ya ba da izinin inda duk muridai suka taru suka an dame su an ƙwanzabe su to kurin ƙayi Allah zai ɗauka zawiyan naku in kuna karanta hazunan lahu 450 ko ya ladifu nan 129 shi adadin ladif to amma annabi Muhammadu sallallahu ya ce izan mutum bai da lafiya ko wani nashi bai da lafiya sai a rubuta mishi ya laɗe kafa 129 a bashi shi Allah zai bashi lafiya izan kuma mutum yana neman kuɗi ne to sai karanta sunan Allah na ya laɗe 133 Allah zai buɗa mishi adadin kenan 133 again mudubul maktum wa barzahul mahtum maulana shi na mara tijjani radiyallahu anhu yace mutum ya kamata ya yin wurdin alladifu ba ya ladifu ba alladifu kafa 160 daidai alladifu yace idan bukatan ka dafa ne kamar zaka tafiya ne ko baka son yan fashi su ganka ko kana son Allah ya kiyaye ka dukkan shari in ka biya alladif kafa 160 daidai to sai ka biya ayanin da Allah ke cewa la tudrikuhul absar wa huwa yudrikul absar wa huwa al-latiful habir kafa 10 yace mutum na so ina cikin tsoro ne Allah zai amintar da shi alladif 160 in kana son dafa ne sai ka biya la tudrikul absar wa huwa yudrikul absar wa huwa al-latiful habir kudu bane makatun yace in kuma kudi kake so bai cin ka biya alladifu kafa 160 to sai ka biya Allahu ladifun bi ibadihi yarzuqu man yasha'u bi ghairi hisabin Allahu ladifun bi ibadihi yarzuqu man yasha'u bi ghairi hisabin kafa 10
yace in kuma kana neman ilimi ne ka biya al-latif 160 sai ka biya ayan da Allah ke cewa ala ya alam man halak wa huwa al-latiful habir ala ya alam man halak wa huwa al-latiful habir yace in kuma kana son Allah ya baka in kuma wani ne bai da lafiya kake so Allah ya bashi lafiya in wani ne bai da lafiya kake so Allah ya bashi lafiya sai karanta mishi wannan suna Allah al-latif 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 in ka gama sai ka biya wannan ayan kafa 10 allazi huwa yut'imuni wa yasqin wa idza maridtu fa huwa yashfin allazi huwa yut'imuni wa yasqin wa idza maridtu fa huwa yashfin kafa 10 ka tofa mishi ko ka tofa a ruwa a bashi ya sha in kana wajen ne ka tofa mishi in kuma yana nesa ne ka tofa a ruwa ko a rubuta mishi a bashi a kai mishi ya sha Allah zai bashi lafiya balle ka ɗauki wuridin allaɗifu ɗin kowa ya laɗifu adadin amhawiyya 16,841 kai hudu ba da wancan hudu ba ayoyin da aka gaya maka inna kudin ne ga kudi ga ayan shi inna ilimi ne ga ayan ko ka ɗauki babban adadin gaba ɗaya shi suke ce ma zabtasaya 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 100,000 da 10,000 da 6,487 100,000 da 10,000 da 600 100,000 da 16,000 kenan 100,000 da 16,000 wato 100,000 da 10,000 da 6,000 sannan da 481 shi suke ce ma zabta tsaya duk dubu kai hudu ba da wancan hudu ba dole shi ake riyala na wurdin sunan Allah ya laɗifu ko al-laɗifu kai hudu ba da wancan hudu bobin babban adadin ta kenan al-laɗif amma hudu bin makatum wabar zaune matum ya rubuta a rubuce ya gaya masa ban shi wato shi ta janar da anhu ya gaya masa ban cewa duk wanda iyalai suka yi mishi yawa kuma samu ya karanci ya rasa yanda zai yi ya samu harkokin shigowar kuɗi ya ce to ya rungumi ya laɗifu kafa 1000 duk bayan sallan farilla kafa 1000 bayan sallan farilla satu fati 100 jauhara kafa 1 ya laɗifu kafa 1000 bayan sallan farilla satu fati 100 jauhara 1 subahi azhar al'asr magriba isha'i da ya ga rigi da ya ga rigi ya ce amma mutum ba zai iya ba sai runguma safe da yamma da safe ɗin ya laɗe 1000 satu fati 100 jauhara 1 da daddare satu fati 1000 ya laɗe 1000 satu fati 100 jauhara 1 amma dai ya kowane irin ba sallan farilla da ya fi kamala na ba wahala ya laɗe fi kafa 1000 na za ka je kai da kake nima هكذا نقله الشيخ الحاج علي الهرازمي رضي الله عنه عن شيخه القطب الكوس الشيخ عمر التجاني رضي الله عنه سنة الله نتلاتين دبيو مجي أغرغجي سنة الله الحبير سنة الله الحبير شنو يا حبير يا حبير يا حبير suna Allah ya habiru ya habiru ya habiru idan mutum na so Allah ya sanar da shi abin da zai faru a wannan shekaran in mutum na so Allah ya sanar da shi abin da zai faru a wannan shekaran mai zuwa da daddare sai ya kama karatun ya habiru ya habiru ya habiru ya habiru kafa 1000 ya kwana 7 to a cikin wannan kwanaki Allah zai turo mala'ika ya bashi labaran duk abin da su faru a shekara mai zuwa
ya habir ya habir ya habir. Suna Allah na 33, wato wancan mutum na so ya san labarin abin da fara shekara ko ya sai yana so ya samu wani labari cikakke ko wani ya bace ba sai inda yake ba, yana so a sanar da shi inda yake, ko wani kaya nashi ya bace ko an sace ba sai inda yake ba, yana so a sanar da shi ina ne kayan yake, to sai wannan wurdina ya habiru kafa 1000 kullun kwana 7. Sunan Allah na 33 shine sunan Allah Al-Halim Al-Halim Al-Halim. Wannan an ba da shi ne dan manoma kenan. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yace wanda ya rubuta ya Halimu ya Halimu ya Halimu kafa 100, irin da zai shuka, iri na gero ne, dawa ne, shinkafa ne, wane ne, masara ne, menene irin, sai ka yayyafa a cikin irin, ka yayyafa wannan ruwan rubutu a cikin irin, a cakuɗa a juya a juya a juya a je a shuka. Yace to duk wani aibi na gona Allah zai kiyaye shi, Allah zai kiyaye gonan, wani sa mata albarka ta yawa ta fa'ida. Ya Halimu ya Halimu ya Halim kafa 100 daidai a rubuta a yayyafa a irin, shikenan. Rige-rige. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yace wanda kuma ya rubuta ta kafa 100 ya sa a cikin jirgin ruwa, a yanzu muna mace ko da ko a moto ko a mashin ko keke, yace Allah zai kiyaye wannan keken ko wannan motan ko wannan jirgin ruwan ko wani sama, Allah zai kiyaye da dukkan sharri, ba za a yi hadari da ita ba, ba za ta ƙone ba, ba za a sace ba. Sunan Allah na 34 shine sunan Allah Al-Azim Al-Azim ya Azimu ya Azimu ya Azimu ya Azim. Annabi ya ce wanda yake Allah girma shi, mutan halittun sammai su girma shi, halittun duniya su girma shi, halittun ƙasai su girma shi, kuma duniya ta zo mishi gaba gaɗi, duniya ta zo mishi gaba gaɗi, wato a guje, ya samu kwarjini, ya samu kabuli. Yace to sai ya karanta sunan Allah ya Azimu ya Azimu ya Azimu kafa 7,000 a kullun hayye wata 1. Ya Azimu ya Azimu ya Azimu ya Azimu 7,000 wata 1, wata 1 daidai. Wanda yake son halittun sama su girma shi, annabi ya ce wanda bai da lafiya ko ciwon me yake yi, sai a samu ƙananan takarda guda 3, a kowane takarda ɗaya sai a rubuta ya gafuru ko ya gafaru. Takarda ƙanana ya gafuru kafa 1, takarda na 2 ya gafuru kafa 1, takarda na 3 ya gafuru kafa 1, ko ya gafaru ya gafaru ya gafaru da ɗaya ne. Sai ka naɗa wannan takardar, yadda ma ya ƙarama za ka yi ta, sai ka sata a cikin loman abinci, sai ka ci in kai ne, in kuma wannan zai iya ci a bashi, in ba zai iya ba a samu shi a cikin ruwa ya haɗe ta, shi kenan an gama, Allah zai bashi lafiya. Ya gafar kafa ɗaiɗai a ƙananan takarda guda 3, ya gafar ya gafar ya gafar ya gafar, in ji Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Suna na 36 a cikin sunan Allah 101 shi ne sunan Allah Ash-Shakur. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yace wanda ya karanta wannan sunan Allah ya Shakuru ya Shakuru ya Shakuru ya Shakuru kafa 41 sai ya tofa a ruwa, sai ya rika wanke fuskar shi da shi, yana shafe fuskar shi da shi. Idan da bai gani sosai ne, Allah zai gyara idan shi zama mai gani lafiyayye. In kuma mai ganin ne, za a ƙara mata ƙarfi a yi rika hango abubuwan da suke ɓoye, in yana da ra'ayi. Karantawa a ruwa maganin ciwon ido kenan, ko irin ciwon ido. Isma Allah na 37 shi ne sunan Allah Al-Aliyu ya Aliyu ya Aliyu ya Aliyu ya Aliyu, shi ake rubutawa kafa 41, ya Aliyu ya Aliyu ya Aliyu ya Aliyu 41. Annabi ce ga yaran da, ga mutumin da izan an mishi haihuwa, yaran suna yawan mutuwa, to ana haihuwan sai ka rubuta wannan sunan Allah ya Aliyu ya Aliyu ya Aliyu kafa 41 sai a rataya ma yaran,
yaron insha Allah ba zai rasu ba, zai tsawon rai. In ya raka sama zai tsawon rai. Annabi ce kuma an rataya ma talaka ne ko shi da kashi ya rataya talaka ya rataya ko sa aljihu, annabi ce to Allah zai azurta shi, ko kaskantacce ne Allah zai ɗauka shi. Ya aliyu ya aliyu ya aliyu ya aliyu, sunan Allah na 38 shi alkabir wa man dawam alai alfa maratan, wanda ya dawo ma ina kanta wannan sunan Allah kafa 1000 daidai, kana kabiran fi alamin zahir wal batin, Allah zai sa wannan mutum ya zama mai girma a nan duniya da samai har da lahira. Ya kabiru ya kabiru ya kabiru ya kabir. Sunan Allah na 39 shine alhafiz, ya hafizu ya hafizu ya hafizu ya hafiz. Wanda ya rubuta sunan Allah alhafiz kafa 7 yayi kambu shi ya sa shi a hannu, kambu ya sa shi a damtse din nan, kambu ake da shi kafa 7, Allah zai kiyaye duk wani sharri. Har annabi ce walau nama bainas subai, walau nama bainas sibai, ko da zai bacci na tsakanin zakoki Allah zai kiyaye shi, ba abun da za su yi mishi. Alhafiz ya hafiz ya hafiz ya hafiz. Sunan Allah na 40 daidai a cikin sunan Allah ɗin 101 shine idan mutum na so ya azumi amma azumi na wahar da shi, yana jin bugun azumi, to sai ɗibi ƙura da asalatu ko da daddare sai ya karanta sunan Allah ya muƙitu ya muƙitu ya muƙitu ya muƙitu, sai dan shaka ƙura hakurin, ba ya ja ƙuran suke cikin hanci shi ba, ya dan shaki ƙanshin ƙuran kurin, ya dan shaki ƙanshin ƙuran kurin haka, ƙanshin ƙuran kurin zai shaka, to Allah zai ɗauke mishi duk wani wahala da yunwa a wannan ranar. Haka nan kuma in mutum na so Allah ya cire mishi makuwa da ɗimuwa, ya zama to har ya mutu ba zai makuwa ba, ba zai ɗimuwa ba, sai ya samu kofi ko kwano ya ɗibi ruwa, sai karanta sunan Allah ya muƙitu ya muƙitu ya muƙitu kafa 7, in ya sha har abada ba shi ba makuwa insha Allah. Kafa 7 ya muƙitu ya muƙitu ya muƙitu. Sunan Allah na 41 shine sunan Allah alhasib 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 alhasib. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ce wanda karanta wannan sunan Allah kafa 101 to Allah zai kiyaye shasadan makusantan shi da manisantan shi. Allah zai kiyaye sharin mahasadan makusantan shi da manisantan shi gaba daya. In karanta sunan Allah ya hasib ya hasib ya hasib so daya a rayuwanka kafa 101 ya hasibu ya hasibu ya hasibu ya hasibu. Sunan Allah na 42 shine aljalil aljalil. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam yace wanda ya rubuta sunan Allah ya jalil ko aljalil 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 kafa 41 da miski da zafaran, da miski da zafaran, in kai layin shi yace duk wanda yaka azzama hullahu Allah zai girmama shi. Aljalil shine ya jalil ya jalil ya jalil. Sunan Allah na 43 shine sunan Allah alkarim. Annabi ce wanda da yake yawan karanta sunan Allah ya karimu ya karimu ya karimu kafa 7 lokacin da zai bacci, Allah zai jefa farin jini a cikin zuciyoyin halittu gaba daya. Ya karimu ya karimu ya karimu ya karimu lokacin bacci kafa 7. Sunan Allah na 44 Ar-Raqib Ar-Raqib ya Raqib ya Raqib ya Raqib ya Raqib. Annabi ya ce wanda ya karanta wannan sunan su 50 Allah zai kiyaye shi da shi da dukkan ƴaƴan shi har sai wata guda ya fita. Ya Raqib ya Raqib ya Raqib ya Raqib kafa 50 ka biya to da kai da matanka da ƴaƴanka Allah zai kiyaye ku duk sharri har watan ya fita. Na 45 shine sunan Allah ya mujibu ya mujibu ya mujibu ya mujibu. Shine wanda yake so Allah ya sanya ijaba a bakin shi da zarar yi addu'a Allah ya karba, to sai ya lazimci karanta wannan sunan Allah ya mujibin kafa 100 lokacin bullowar rana, 100 lokacin bullowar rana. Allah zai sa da zaran kai addu'a Allah ya karba.
ya mujibu ya mujibu ya mujibu ya mujibu 101 lokacin bullowar rana kawon 7 kenan ko 7 saura 101 kullum in kana haka Allah ya san ijaba a harcenka kana addu'a sai Allah ya baka sai ka zama mai sirrin kun fa yakun sai ka zama halifa shi Ibrahim kenan radiyallahu anhu da yake cewa in qultu kun yakun bila taswifi na 46 shine sunan Allah alwasi'u ya wasi'u ya wasi'u ya wasi'u ashehu Muhammad ma'ul ainain ibnu shehu Muhammad mamayin ibnu shehu Muhammad al-Fadil radiyallahu anhum ajma'in suka ce wanda yake karanta wannan sunan Allah din nan ya wasu ya wasu ya wasu ya wasu yake biya shi kullun kafa 111 to shahadal mugayyibatu Allah zai nuna mishi abubuwan da suke boye duk abubuwan su al'arshi ne su al-kursi ne aljanna ne wuta ne mala'iku ne ruhanai ne aljannu ne za a gansu kuma ku fira lafiya lau in kana biya ya wasu ya wasu ya wasu ya wasu haka kuma wanda yake da gona yake so ta albarka ko yake da garken dabbobi yake so su albarka sai ya rubuta wannan sun Allah ya wasu kafa 100 ya laya ya binne a gonan shi kenan Allah zai sa gona ta dinga albarka kowane shekara inda ai noma cikin ta sai ta bambanta da sauran gonakin kewayenta kafa 100 ya wasu ya wasu ya wasu ya wasu in kuma mai garke ne mai kiwon shanu ne mai kiwon kaji ne mai kiwon awakai ne sai kafa 100 nan ya wasu sai binne a gidan kajin ko gidan shanun shikenan ko gidan ko barayin awakan kafa 100 ya wasu ka binne Allah ya samu albarka za su dinga yawaita Allah zai kiyaye daga dukkan shirrukan cututtuka gaba daya sunan Allah alwaliyu shi kuma ana biya shi kafa 1000 daren juma'a kafa 1000 daren juma'a balle mutum ya lazimce shi kullum kafa 1000 bai mutuwa sai ya zama wali bai mutuwa sai ya zama wali yardajjen Allah ya waliyu ya waliyu ya waliyu ya waliyu kafa 1000 ya waliyu ya waliyu ya waliyu ya waliyu in kana neman a kujeran wilayan kake nema shikenan in kana neman ka zo cikin ruqaba'u ne ko cikin nuqaba'u ko cikin nujaba'u ko cikin autadu ko cikin abdalu ko cikin afaradu ko cikin ahayaru ko cikin rijalul gaibi ko cikin rijalul kummal ko cikin adamiyun ko musawiyun ko dawudiyun ko kana so ka zo daga cikin rijalul haibatu wal jalal ko kana so ka zo daga cikin mafatihul kunuz ne ko autadu ko agadabu to sai ka rika karanta wannan suna kafa 1000 kana gamawa ita Allah ka sanya daga cikin waliyanka masu suna abu kaza in kana haka baka mutuwa sai ka hawa wannan kujeran wanda kuma yake Allah ya bashi hikima da ilimin ladunni bila wasadatin daga Allah zuwa gare ka ilimin ladunni sai ka lazimci karanta sunan Allah ya hakimu ya hakimu ya hakimu ya hakimu kullun da rana kafa 1000 ya hakimu ya hakimu ya hakimu ya hakimu in kuma an kawo maka wata addu'a misali an zo maka neman kai addu'a akan wasu ba sa jituwa ko ko misali wannan neman aure ina so Allah ya bashi wannan yarinyan ko ko ita take so Allah ya bata wannan mijin sai kai wadadin yawa dudu kafa 12,000 yawa dudu kafa 12,000 yawa dudu kafa 12,000 in ka gama ke sata ne kafa 100 gurki Allah ya jawo ra'ayin wannan zuwa gare ta ko ya jawo ra'ayin ta zuwa gare shi ko kai kadai ko ku yi cikin jam'i yawa dudu 12,000 wanda kuma yake so Allah ya sanar da shi ya buɗe kunnuwan shi rika jin maganganun dabbobi ya rinka jin maganganun dabbobi kamar yadda yake jin maganganun mutane to sai ya rinka karanta sunan Allah ya majidu ya majidu ya majidu ya majidu ya majidu kafa 400 sabahan wa masa'an
ya majidu ya majidu ya majidu ya majidu in kaji suna fira za ka ji abin da suke cewa, in awakai na magana za ka ji abin da suke cewa, in dabbobi ko wani suna magana za ka ji abin da suke cewa ya majidu ya majidu. Inda kana karanta shi kafa 400 safe da yamma sabahan wa masa'an kullum ya majidu ya majidu ya majidu. In kuma kana so ne kai addu'a Allah ya karɓan ma nan take, a karɓan ma nan take ba jinkiri, sai kai nafila raka'a biyu, kowa raka'a ɗaya fatiha kafa ɗaya, sai ga ja huwal awwalu wal ahiru wal zahiru wal baɗin, huwal awwalu wal ahiru wal zahiru wal baɗin, ka ja wannan ayan kafa 41. Raka'a na biyu fatiha kafa ɗaya, huwal awwalu wal ahiru wal zahiru wal baɗin, shi ma 41.